Alai empty. Ya. Salmanu an bullo kenan. Na ga gurin kuma da shi kamar kitchen ne. Shigo Salmanu shigo. Kace shigo ai da ni kenan. Shigo ai da Salmanu. Kai lafiya. To da wannan kai. Aliyu sai ga ne. Kai shagen kaya. Kace kuna ta hidima. Harka kenan. Wato kai da wannan abun ka bashi amana. Ai baka sani ba. Kaga wannan ina ce shisha ce wannan. Shisha ce. Ni in zan sha shisha ba ta kai shisha. Sai an sa mata totalin, sai an sa mata colorado, sai an sa mata DSD, sai an sa mata to da ka ta mana ita wannan din ka san me aka sa ciki. ai ni bai san aka sa ciki. Salmanu wannan abu da ke gani kasan an saka fafalin roba kai ka ce kan nan yau an sa ganaru duka take a cikin shi ba an sa ganaru saman kuma ni ban ga ni ba a yi shisha da za ta kure ni ba to ba da ma Salmanu haka ba da ai shi wannan gaba ɗaya baya magana ya gama tafiya masu ƙananan kwakwalwa kenan wannan ai ba a gane komai nan yi wallahi abin da yake kan nan gobe Salmanu ga amma ga da jirgin da bango Oh shit! idanuna suna jikina zan tafi gida wasu rume ba waka ce kuma tashi ba haka ga ba Salmanu ga hanya ba nan ka ba to Salmanu ba shan ka to Salmanu Allah ya